Well, I mean, Lamine Yamal is the best friend in the world gasar da right cin now. I know kofin it's only zakaru ko 17, shakka I babu know this is ya only the bayyana beginning. cewa Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make... Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 4 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. An dawo daga hutu, an dawo fagen taka wasanni kwarai da gaske, an dawo fagen ci gaba da murza wasanni a duniyar kwallon kafa. Da aka yi da cewar a ƙarshen wannan makon musamman ma a wannan rana ta Asabar akwai wasannin da dole za mu mai da hankali a kansu domin jin irin wainar da za a tuya, domin kallon irin wainar da za a tuya a musamman gasar cin kofin La Liga ta kasar Spaniya da ma gasar cin kofin FA ta kasar Ingila. Bayani shine kamar yadda ka sani da aka dawo yanzu akwai wasanni amma gasar ajin Premier hutu bai kare ba tukuna sai a ƙarshen mako na gaba ne za a dawo daga hutun da aka tafi a gasar ajin Premier ta kasar Ingila. Amma yanzu gasar cin kofin La Liga abubuwa sun riga sun ɗauki ɗumi duba da cewa akwai wasa mai ɗumi tsakanin Atletico Madrid da kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan dare na wato Asabar kenan a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spaniya. Ba su kaɗai za su taka wasa ba. Real Madrid za ta fara murza wasa da kungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca tun a yammacin ranar Asabar din kafin cikin dare mu kalli karawar kungiyar ta Barcelona da kungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Shi yasa nake maka gasar cin kofin La Liga ta ɗauki ɗumi a daidai wannan lokaci tunda akwai wasanni masu muhimmanci guda biyu. Ɗaya daga cikinsu kuma babban wasa ne. Manyan ƙungiyoyi guda biyu za su gwabza a cikinsu a wannan gasa ko shakka babu. Za mu duba na tsanaki kan waɗannan jerin bayanan gabaki ɗaya kan yadda muke tsammanin wasan zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu insha Allah. Daga nan sai mu nausa gasar cin kofin mai FA ta kasar Ingila. Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wasa ne da za a murza shi ma tun amma ana iya cewar da wuri a wato ranar Asabar din nan kwarai da gaske tunda misalin karfe 12:45 ko 12:30 ma kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta karba kuncin Liverpool a gasar cin kofin FA ta kasar Ingila. Dole za mu dubi wannan wasan. Babu yadda muka iya. Akwai kalaman mai horas da 'yan wasan kungiyar ta Liverpool Arne Slot, akwai kalaman Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci duba da cewa duk sun gana da manema labarai. Arsenal tana nan tare da kungiyar ƙwallon gaba ta Southampton duka a wannan gasa na cin kofin FA wasan dab da na kusa da na karshe quarter final a turanci. Akwai wasa da Chelsea ita ma za ta murza da kungiyar ƙwallon gaba ta Port Vale duka a wannan gasa na cin kofin FM. Damuwa na ba wasan bane. Damuwa na bayanai ne da suke fitowa daga cikin waɗannan jerin kungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya. Musamman bangaren yaumin 'yan wasa a cikin sassanin Arsenal. Arteta ya bada bayani musamman bayanin da ya karaɗe duniya na cewar 'yan wasan Arsenal duk sun janye daga togar kungiyoyin kasashen su menene dalilin da yasa Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya mai da martani kan wannan al'amari gabaki ɗaya yayin da mai horaswa Liam Rosinia na kungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya bada bayani kan ɗan wasa Enzo Fernandez inda ya tabbatar da cewa sun dakatar da wannan ɗan wasa saboda dokoki da ya karya a cikin sassanin kungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Duk zaka ji bayanin idan muka dangana sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya ko shakka babu har ma da Manchester United wanda yanzu haka muhawara ana ci gaba da tafkata kan kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United wato Bruno Fernandes. Ƙwarai ku da gaske akwai bayani a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya duk ka kasance tare da ni insha Allah za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya cikin wannan faifayen bidiyo mu warware bayanan gabas da yamma kudu da arewa amma daga gasar cin kofin La Liga za mu faro gaskiya. Ƙwarai kuwa a nan ne za a buga gasar cin kofin league mai suna gasar cin kofin league kwarai da gaske ba kaman kasar Ingila da za a yi gasar cin kofin FA ta kasar Ingila ba dan kame ne a gasar cin kofin FA kam a gasar cin kofin La Liga kasan yanzu lokaci ya da daidai yadda muke so kwarai ku da gaske musamman mu da muke bibiyan dare ma muna ta surutu muna rubuce wasannin dare to yanzu lokaci ya da daidai wasannin tara sun da 8 wasannin 5:30 ko 6:30 sun da 5:30 wasannin 5:30 ma sun koma 4:30 wasannin karfe 4:15 sun da 3:15 wasan karfe 1:30 ya da 12:30 lokaci ya da daidai yadda yake a nahiyar Turai ba karamin daɗi na ji ba da na kalli wannan bayanin to karfe 3:15 shine daidai lokacin da kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta barje gumi a karawanta da Mallorca a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spaniya kasan me tsohon dan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City idan ka san shi
Martin Demichelis shine mai horar da 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. Abin ya bani mamaki. Da na karanta bayanin sai da nake kai gaskiya ban yarda da wannan zancen ba. Sai da na koma na je na binciko na duba na ga tabbas shine wannan tsohon dan wasan Manchester City shine mai horar da 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spain. Abin ya bani mamaki gaskiya. Amma nace da shekarunsa dama tun yaushe. Ina ga lokaci na ƙarshe da na san yana Manchester City zai fi sama da shekara 10 gaskiya. Tun wajen shekara ta 2014-15 nan ne ba. Kaga ana maganin kusan shekara 10 ne yanzu a daidai wannan lokaci. Kaga akalla da ya kamata a ci dama ya jingine takalmansa na Murzalida, ya dangana makarantar horaswa, ya dan mallaki takaddunsa kuma ya da fara horas da wata kungiya kuma gashi yanzu haka yana horas da kungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. Mallorca kungiya ce a daidai wannan lokaci wanda za ta yi kokarin kawo tseko kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, la'akari da cewa Real Madrid tana sane in ta yi nasara a wannan wasan zance ne na maganar ɗinke tazara tsakaninta da kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tare da sanya matsin lamba akan kungiyar ta Barcelona, kuma idan dare ta yi su je su kalli wasa cikin kwanciyar hankali su ga menene Barcelona za ta buga a karawanta da kungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. To dama ce ga Real Madrid a daidai wannan lokaci kwarai da gaske za su tunkari kungiyar da take gwagwarmaya. Dan Mallorca gwagwarmaya suke yanzu haka a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spain. Mataki na 18 suke a wannan gasa kwarai da gaske. Idan ka bincika wannan teburin zaka gani da kyau. Kakan wasan da ta gabata Mallorca ta karkare a mataki na 10 suna ta murna, kuma ba a yi tsammanin cewa a wannan kakan za su sha irin wahalar da suke sha ba a halin yanzu, saboda duk wanda ya kammala na 10 kan zaka yi tsammanin dai dan matso akalla zuwa wani na 9 ko ma ya ci gaba da karkarewa a nan 10 saboda da alama ya samu wurin zaman sa a wannan wurin. Amma kuma wannan kakan wasan lissafin ta sauya gabaki daya saboda abin da ake tsammani ba shine abin da ake gani ba yanzu haka a cikin sassanin kungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Mallorca a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spain. Maki 28 suke da shi daga wasanni 29. Abin har abin takeici ma, amma kuma a cikin wannan 28 din makin da suke da shi 22 daga cikin su a filin wasan su suka samu wannan makin a wasanni 14 da suka taka. Rashin nasara 4 kacal suke da shi a wannan filin wasa nasu, wanda wannan filin wasan ne Real Madrid za ta kai ziyara a daidai wannan gabar. Nace tofa Madrid da alama akwai aiki a gaban su. Haba malam, ina ƙara gaba ka san me na gani sai na ga cewa ita ma Real Madrid din a wannan kakar wasan duka gasar cin kofin La Liga babu wanda ya kai ta taka rawar gani a wajen gida, tunda ta kwashi maki 30 daga wasanni 14 inda ta yi nasara a cikin waɗannan wasanni 14 ta murza har sau 9 duka a wajen gida. Duk gasar La Liga ba wanda yake da ingantaccen tarihi wanda ya haura na kungiyar ta Real Madrid a wannan gasa, musamman idan aka zo ga matakin taka wasanni a wajen gida. Kuma Mallorca ma dai duk lokacin da suka gama da gaskiya gaban su faduwa yake, tsoro suke ji, gwagwarmaya suke gaskiya. Saboda a wasannin da suka murza guda 11 da suka gabata da kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid nasara ɗaya kacal suke da shi. Nasara ɗaya kacal suke da shi a daidai wannan gabar. Kuma yanzu Real Madrid din dole idan ka kalli su ma ka ji hankalinsu a kwance yake saboda sun buga wasannin nasu manya-manya yawanci cikin kwanciyar hankali duk sun samu nasara cikin su. Kafin hutun wasannin kasashen da aka tafi idan baka manta ba, haka nan suka samu kungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid suka musu sassin a filin wasa na wato Santiago Bernabeu suka kwashi wasu ƙarin maki 3 domin tabbatar da cewa Barcelona bata tsire da wannan kofi ba tukuna. To yanzu ma saboda gudun irin haka sai ku ɗinke tazara, sai ku jira ku ga menene abin da za su yi. Kwarai ku da gaske za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance, amma bayani na gaskiya shine yanzu inda rikicin yake guda ɗaya ne a cikin sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, filin wasa, musamman 'yan wasan da suka dafa fagen daga. Akwai rikici a gaban Abdul fa, ina ga ma gaskiya akwai rikici a gaban sa. Kwarai ko da yake abin da muka ce kenan lokacin da ya kama aiki, yanzu ina rikici yake. Rikicin ma babu shi gabaki ɗaya yanzu, saboda ai nasara ake kullum, ƙwarin gwiwar ƙaruwa take kullum. In dai har kungiya tana nasara ba za ka taɓa jin ana tafka wani muhawara ba, ko da ma ana tafkata. To yanzu shi da kansa Abaluwa tabbas yayi magana dangane da dan wasa Jude Bellingham da shi da dan wasa Kylian Mbappe da kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace tabbas ya ji daɗi da ya ga kungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila ba ta yi amfani da dan wasa Jude Bellingham ba, saboda yana ganin cewa tabbas wannan rashin amfanin da aka yi da shi ya kasance ne a matakin ba a so a yi kasada ko na minti guda da wannan dan wasa da kuma lafiyarsa gabaki daya. Abaluwan ya tabbatar da cewa wannan dan wasa ya yi cikakken atisaye tare da 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma ya shirya tunkarar wannan wasa da kungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca
a wannan rana ta Asabar kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace to shikenan. Kazalika ya tabbatar da cewa Eder Militao ya dawo shi ma la'akari da cewa ya murmure daga raunin da ya samu kamar da mai horo sun yi bayyana. Ni abin da ya dame ni shine ko shi da kansa yace basu mai atisaye ba a wannan lokacin tare a matsayinsa na dan wasan kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid ba ma tukuna. Amma kaga inda yake ba masa ne yace yana da tabbacin idan ya dawo babu wani dan wasan baya duk duniya zai kashe. Abin da yake faɗa ne yace sun yi kewar jagorancinsa, sun ji daɗin jagorancinsa a lokacin da yake jagorantar tawagar ɗan wasan kungiyar ta Real Madrid a bangaren tsarafa. Yace to kai yanzu abin da shi ka horar da shi har ka san shi jagora ne tsakani da Allah ne. Tsakani da Allah tabbas ɗan wasan ya kasance a tawagar ɗan wasan kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid da suka dangana birnin Mallorca ta kasar Spaniya domin tunkarar wannan wasa. Siyasa ce mun sani. Siyasa ce 100% in ya dawo kuma zai yi duk duniya ba kamar sa sai sake jike taka wasa. Bayani shine kamar da na fara bara akwai rikici a gaban mai horo su Abalwa musamman shigar da dan wasa Jude Bellingham cikin wannan tawaga na Real Madrid tawagar ɗan wasan farko. Kaga duk wannan rashin buga wasan da bai da tawagar ɗan wasan kasar Ingila abin yana masa ciwo. Ni na san halin Bellingham wallahi abin yana masa ciwo. Za a ce masa babu kasada ba wai duk zai shiru amma kuma ya sani yanzu dole ne ya bada dalili wa mai horo su Thomas Tuchel akan takarda na cewar ya cancanci dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 nan. Duk da wani lokaci ko hidimar ɗiban 'yan wasan da za su dangana gasar cin kofin duniya ma akwai siyasa a ciki. Kuma akwai abin da shi mai horoswa yake bukata. Dan yanzu wani zai ga wani baya buga kwallo fa amma dole zan kira shi saboda yana da abu kaza da kaza da kaza da nake so. Zai dauke shi zai tafi da shi. Kisa nake maka akwai siyasa da kuma soyayyar da mai horoswa abin da yake so a cikin ransa. Shine abin da zai dauka dangana da shi wannan tawaga na kungiyarsa a gasar cin kofin duniya domin ganin cewa sun cire masa kitse a wuta a wannan gasa kwarai da gaske. To dole Bellingham zai dage. Dole zai dage yanzu. Abaluwa ta ina zaka shigar da dan wasa Jude Bellingham tawagar kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid idan ba kanka. Za mu ga wa zaka cire, za mu ga wa zaka saka, za kuma mu ga ya zaka yi da dan wasa Jude Bellingham na kungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci saboda sai an zuba ido a gani. Kylian Mbappe nasa ne sauki ne. Kamar yadda na faɗa kwanakin baya Brahim Diaz ne kawai zai bada wuri shikenan. Duk da naga yanzu ana zancen Brahim Diaz din da shi da Mbappe su ne za su fara wannan wasa saboda Vinicius Junior kamar yadda muka yi bayani a faifan bidiyon da ya gabata akwai gajiya da yake dauke da shi wanda wannan gajiya shine abin da zai hana shi taka wannan wasa daga mintin farko saboda ana so ya huta. Duba da cewa kungiyar ta Real Madrid tana da wasa mai muhimmanci da kungiyar kwallon gaba ta Bayern Munich a tsakiyar mako mai kama kamar yadda ka sani a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Abaluwa mai horis da 'yan wasan kungiyar ta Real Madrid ya tabbatar da cewa babu wani dan kwallo da ya dangana sansanin atisayen kungiyar kasarsa ya dawo da rauni yace kowa lafiyar sa kalau kuma sun shirya tunkarar dukkan wasannin da ke tafi a gaban kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid. Abaluwa ya bayyana cewa akwai wasannin karshe guda 9 yanzu haka a gaban Real Madrid yace ɗaya daga cikin su wannan wasa da Mallorca a wannan yammaci na Asabar kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace to shikenan idan ba kan kuma bi kawai shine abin da zamu ce wasan karshe guda 9 na farko daga cikin su wannan kara da kungiyar kwallon gaba ta Mallorca kamar da mai horar da 'yan wasan kungiyar ya tabbatar Madrid za su doke Mallorca da suke na 18 a babala za su doke su kwashi makin su uku sai mu ga menene kuma Barcelona za su yi cikin dare karan su da kungiyar kwallon gaba ta Atletico Madrid kai mu dangana filin wasa na wanda Metropolitano mu ji shirye-shiryen Barcelona na tunkarar wannan wasa. To karfe 8 shine lokacin da kungiyar kwallon gaba ta Barcelona za ta dangana filin wasa na wanda Metropolitano domin tunkarar Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spain. Karo na farko tun shekara ta 2015 tawagar 'yan wasan kungiyar ta Barcelona za su yi amfani da rigunan da suke sanyawa a gida suna taka wasa a wannan filin wasa na wanda Metropolitano domin tunkarar Atletico Madrid tun daga shekara ta 2012 a duk lokacin 15 kai a duk lokacin da Barcelona suka kai ziyara wannan filin wasan rigunan su da suke amfani da shi a wajen gida shi suke sanya amma a wannan karan ta sauya za su saka rigunan da suke buga wasa da shi a gida kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai lokacin da ake shirye-shiryen tunkarar wannan babban wasa tsakanin fitattun kungiyoyi guda biyu a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spain. Kamar yadda na ga maka karfe 8 za a buga wannan wasa tsakanin waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu. Yanzu haka a gasar cin kofin La Liga Atletico ba ta da wani abu da take bukata. Kofi ya riga ta fita sani. Ta samu gurbinta na karkare a mataki na 4 a wannan teburi saboda ta ba da tazarar maki 10 wa Real Betis da ke mataki na 5 a wannan teburi a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spain.
yasa ba na shugaban mugaban kungiyar kwallon kafa ta Barcelona zai ce maka ɗan ɓata ruwa ne su, aikin su kenan kawai su je gurgur aiki. To yanzu sun tsinci kansa a wannan matakin, su kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid na jigwalgwala aiki 100%. Ni na sani Simeone matsiyaci ne, billahi lazi zai lissafa lissafin sa ne ya ga yadda za a yi ɓata ruwa a nan kawai, ya ga yadda za a kuma samu nasara a gasar cin kofin zakaru, ya ga yadda za a yi tsira da mutuncin sa kawai a wasa na biyu da kungiyoyin guda biyu za su murza a gasar cin kofin zakaru a makon can gaba. Bayanin shi ne wasanni guda uku Barcelona za ta buga da Atletico Madrid cikin kwanaki 10. Wasanni guda 4 a cikin waɗannan hudun duka da Atletico za ta buga guda 3 kamar yadda bayanan suka tabbatar. To bayanin shi ne yanzu biyu daga cikin waɗannan wasannin a wajen gida Barcelona za su murza su. A gasar cin kofin La Liga babu kofar kuskure, saboda sun sani kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta buga wasanta kafin lokacin da za su taka wasan su. Sun sani kofar kuskuren su dan takaitacce ne, idan ma Real Madrid ta kwafsa kenan kofar zai zama dan takaitacce, idan ko Madrid ba su kwafsa ba ma kofar tafka kuskure ko na minti guda, dole ne su tashi tsaya su abin da ya dace a wannan karar Atletico. In suka samu nasara a wannan wasan ana iya cewa sun gama da gasar cin kofin La Liga, sai su mai da hankali akan shin menene abin da zai je zo a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A gasar cin kofin zakaru rinjayen Barcelona guda ɗaya za ta buga wasan farko a gida, sai su rama abin da suka musu a gasar cin kofin da rai cikin sauki, su ma su zuba ido a wasa na biyu su ga yaya ne wasan zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu. Bayanin shine kowa yana ta bayani, babu dan wasa Rafinha a cikin sassanin kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, babu dan wasa Rafinha, dama ce ga Marcus Rashford, dama ce ga Dani Olmo, dama ce ga Gavi, wasu ma sun shigo da shi cikin lissafin, wasu har gani suke Ronny ba dage shi ma ya cincinci a bashi dama ya buga wannan gurbin, la'akari da korafin da wannan matashin dan wasa ya yi a kwanakin baya kan maganar mintunan taka wasa baya da ya dangana sassanin kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Sweden. Mai horaswa Hansi Flick ya ba mu tabbacin cewa su suka sa Halewa Rafinha ya zaman sa a kasar Brazil ya dan sha iska, saboda suna ganin raunin ya saka shi ya ji takaici kuma ya fusata 100%, shi yasa suka ba shi dama ya zaman sa a gida ya dan sha iska tare da iyalansa kafin ya dace sansanin wannan kungiya. Na riga na faro bayani, na riga na saka dukkan wasu ababai da ya kamata a zuba a ƙasa a dubi wannan al'amari na rashin Rafinha. Bayanin guda ɗaya shine dan wasa Rafinha na kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba Lionel Messi bane, ba Cristiano Ronaldo bane. Hasali ma wasu a cikin sansanin Barcelona za su ce maka ba dan wasa Lamine Yamal bane. Dan haka wani kofar uzuri babu shi ni a wajena. In har aka yi wani dogon tafiya zan ce maka uzurin ya ma kare. Saboda bai kamata ƴan tawagar da kuke da mutum 25 ko da 6 mutum ɗaya dan baya nan shi ba Messi ba Ronaldo ba kuke saboda shi kun gagar samun nasara. A'a, lokaci ne mai muhimmanci. Kakar wasan da aka gina ta kusan wata 10 da ya gabata, an zo matakin kammala ta sai a ce saboda babu wani kakar wasan ta rushe gabaki ɗaya, kuma shi ba Edson Arantes do Nascimento Pele ba, shi ba dan wasa Lionel Messi ba, shi ba Cristiano Ronaldo ba, shi ba Diego Armando Maradona ba, kace kakar wasa ta rushe saboda shi kadai? A ado haba kai kuwa. Kai Flick dole ne mafita wannan wuri. Rafinha za a zage shi a ce kaza da kaza da kaza, shi ma'aikaci ne mun sani, amma kuma dan wasa Marcus Rashford yanzu shine zai nuna mana cewa ga abin da zai idan har Barcelona suka saye shi ba. Shi shirme ne kan dai shirme. Za a bashi kwallo daga buhu sai tukunya ma zai buga waje, karamin aikin sa ne ko maka golan a fuskar sa ko a jikin sa shikenan. Karamin aikin sa ne wannan, amma a wannan lokacin idan har bai bada gudumar da Barcelona take bukata ba, to babu ma amfani su sai shi akan yarjejeniya ta dindindin. Magana ya riga da ya kare kawai, magana ya riga da ya kare. Kai wannan wasan akwai ɗiban ɗin kallo a cikin sa. Kwarai ku da gaske akwai ɗiban ɗin kallo a cikin wannan kara da Barcelona za ta yi da kungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Dan zamu so mu ga ya za su tunkari wannan wasan. Idan baka manta ba, lokaci na ƙarshe da aka gwabza a gasar cin kofin da rai babu Rafinha, ido yare na fata. 4 da nema akai. Amma a wannan karan Pedri yana nan. Shine bambancin. Pedri yana iya sauya wasan nan shi kaɗan sa. Me yasa nake maka haka? Zai ba Barcelona damar da za ta rike ƙwallo ta ɓoye ƙwallo a cikin wasan gabaki ɗaya. Na ga mai horis da 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid Diego Simeone ya sake zama, ya ɗauki lokaci ina ga maka ya jinjina wa mai horaswa Hansi Flick 100% na aikin da yi kamar da yi kafin wannan wasan da suka murza a gasar cin kofin da rai. Nake ya san me ya shiryo alkabaransa ce kawai ya lissafa da sabon sayin da zai kasance. Kwarai ku da gaske, amma kuma bayanin a nan wurin shine
Barcelona na kalli lambobin da suka zira na kwallaye a wannan kakan wasan a gasar cin kofin La Liga, sai da abin ya sa ni na sauya tunanin na kuma koma wani mataki na yin wasu bincike gabaki daya. Na ga mai horaswa Hansi Flick a Barcelona wannan kakan sun zira kwallaye 78. Rashin nasarar su guda 4 duka ma a wajen gida ne a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spain, kuma kaga yanzu ma wajen gidan zasu ba. Wajen gidan zasu, amma kuma maganar zira kwallo babu wani shakka ko na minti guda. Ƙungiyar ta zira kwallo 299 a wasanni 106 da ta murza karkashin jagorancin wannan mai horaswa. Ta ya za a wasa 106 ku kwallo 300? Fi sabilillahi. Ta ya za a haka? Flick kenan. Sauran masu horaswan Xavi Hernandez, ƙungiyar ta zira kwallaye 140 ko 280 a wasanni 143. Ronald Koeman shi ma sun zira kwallo 141 a wasanni 67, Kike Setien kwallaye 50 a wasanni 25, Federi wato mai horaswa Ernesto Valverde wasanni da ya horas 145 sun zira kwallo 339, yayin da Guascan Luis Enrique shine kungiyarsa ta zira kwallaye 519 a wasanni 181. Yace to in Flick gida zai iya zuwa kan wannan mataki na irin waɗannan lambobin idan har ya ci gaba da tafiya irin wannan matakin, amma kuma yanzu kwallaye suke bukata a haka irin babu dare babu ranar nan. Flick ya tabbatar da cewa Jules Koundé, Eric Garcia da ɗan wasa wato Alejandro Balde duk sun shirya kuma za su tunkari wannan wasa, yayin da ya bayyana cewa Frenkie de Jong ma zai dane mako mai zuwa ya fara atisaye tare da tawagar 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Atletico ma suna da matsala ba, tsakiyar filin su akwai damuwa. Kaga babu ɗan wasa Marcos Llorente ba, Cardoso ba, ɗan wasa wane ne sunan Sulemani ko suke gaya masa ne kam? Barrios tabbas babu Barrios kuma an ba kuskure ki ba, na ga su ukun nan duka an bayyana cewa ba sa nan. Kaga an bar su da Alex Baena da shi da Koke kenan, su ne ɗan wasan tsakiya guda biyu kacal da ake tunanin za su tallafa ƙungiyar ta Atletico a wannan wasan. Bar tokon sharhi, babban wasa ne, yana da hatsari, mu jira kawai mu ga yadda zai kasance. Mu koma kasar Ingila, gasar cin kofin FA, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Southampton da Arsenal, Chelsea da Port Vale a gasar cin kofin FA ta kasar Ingila. Karfe 12:30 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta dangana filin wasan da Etihad domin tunkarar wasan da na kusa da karshe quarter final a gasar cin kofin FA ta kasar Ingila. Magana ta gaskiya shine yanzu City babu ruwansu, suna mataki mai kyau musamman bayan lashe gasar cin kofin Carabao ta kasar Ingila, kuma da na kalli tarihinsa a gasar cin kofin FA nan sai da na tsaya na sake karanta abin da ke kai waɗannan mutanen ya aka ba wanda san irin rawar da suke taka a gasar cin kofin FA ta kasar Ingila ne. Billahi lazi na ga maka ba, a wasannin su guda 21 da suka gabata rashin nasara biyu kawai suke da shi. Wannan rashin nasarar kuma wasan karshe ne guda biyu da suka murza, karawa da kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United 2024 da kuma 2025, karawansu da Crystal Palace da duka aka duki sa waɗannan wasannin ba su samu nasarar lashe gasar ta cin kofin FA ba. Billahi lazi nake kai wannan ba tarihi ne mai mugun kyau ba, tarihi ne mai matukar kyau, ina ga maka abu ne wanda ya kamata tabbas a jinjina musu saboda suna taka rawa a wannan gasa na cin kofin FA, amma kuma City ba su ka Pep saboda ya lashe musu gasar cin kofin FA ba. A gasar zakaru suke so suna irin wannan kokarin, a gasar ajin Premier suke so suna irin wannan kokarin, kuma a wani mataki duk sun, saboda akwai mayu ne, shi yasa kullum ba za ka tabbata kai kaɗai kana mamaye komai da komai ba a irin manya-manyan gasanni da ake da manya-manyan ƙungiyoyi daga ƙasashe daban-daban kwarai da gaske. City ba a wasannin su guda 17 da suka murza a gida a gasar cin kofin FA da suka gabata duka nasara suka yi, nasara 17 a jere. Kai lokaci na ƙarshe da aka doke su a gasar cin kofin FA a gida ana maganar karawansu da Middlesbrough ne a shekara ta 2015 lokacin da suka yi rashin nasara a wannan wasan. Tun wannan lokacin ba su sake rashin nasara a filin wasan su da Etihad ba. Amma kuma abun mamaki shine gasar cin kofin FA bi kacal suka lashe tare da Pep Guardiola. Ya fi shekara 10 a Man City yanzu haka, ya fi shekara 10 a Man City, amma gasar FA bi kawai suka lashe tare da shi. Akwai abun mamaki a ciki. Duk wannan rawar da suka taka, duk wannan kokarin wanda hakan ya nuna maka sai sun tsallaka. Kai ina ga a kakan wasa 8 da suka gabata duka City ta je wasan kusa da karshe a gasar cin kofin FA ta kasar Ingila, duk sun je, amma kuma kofi bi kacal Pep yake da shi, wanda hakan ya nuna maka tabbas suna kokari a wannan gasa. Sai an zo irin waɗannan matakan ne suke kwafsa ko shakka babu, kwarai ku da gaske. To yanzu a wannan karan City ba ta da wani nazari na maganar gasar cin kofin zakaru a gaban ta tsakiyar mako, a'a
Pep ba shi da wannan tsoron. Yanzu damuwarsa kawai shine ya fidda jadawalin 'yan wasa ya kura a daka a wannan wasan su taka masa wasa kuma tsakiyar mako ya huta kafin ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen mako na gaba. Ita ko Liverpool, Arne Slot dole ne ya zauna ya nazari akan tawagarsa don ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tana nan tana jiran sa a tsakiyar mako ranar Laraba za su tunkare su a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kwarai ku da gaske. Kaga akwai aiki kenan. Akwai aiki wanda Liverpool yanzu an riga an fara tafka muhawara ba na cewar yanzu idan ba su samu nasarar lashe gasar cikin kofin FA sun dangana gasar cin kofin zakaru ba kakan wasan tana iya kasancewa kaka mai matakar muni kamar yadda bayanan suka tabbatar. Yanzu suna da akalla wasanni 10 da za su buga a wannan kakan wasan daga yanzu a ƙarshen ta. Sun riga sun buga da City sau biyu a gasar ajin Premier. City duka ta doke su. Suna iya zama kungiya na uku ko ince kungiya na biyu a wannan kakan wasan da suka yi rashin nasara akan kungiya guda ɗaya har su uku. Kamar yadda Crystal Palace suka musu. Crystal Palace sun dangana gidansu sun doke su a gasar cin kofin Premier, sun doke su a gidansu a gasar cin kofin Premier kuma da rashin nasara bai sai gasar Carabao da suka musu uku da neman nan idan baka manta ba. To sun musu wannan rashin nasara uku yanzu kuma ga City sun rantse su ba sai sun musu wannan aikin kwarai da gaske. Pep ya yi bayani iri-iri kala-kala kan shirye-shiryensu na tunkarar wannan wasan. Ya ce tabbas su sun sani wannan wasa ne mai matuƙar muhimmanci a gare su kuma sun san irin wato muhawara da take cikin wannan wasa tare da menene ake cewa rivalry ne Malik adawa. Sun san irin adawar da yake cikin wannan wasa a cewar mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci Pep Guardiola saboda ya ce a shekarun baya-bayan nan babu wata kungiya da ta dage ta taka tare da kungiyar ta Manchester City kamar yadda kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi. Shi da kansa Pep Guardiola ya jinjina Muhammad Salah, ya burge ni wannan bayanin da ya akan Salah din. Yace ba wani abu ne ke burge shi da Muhammad illa iyaka wato rawar gani da ya taka akai-akai. Yace in ka dubi matakin lafiyarsa, ka dubi lambobinsa, ka dubi yadda yake kula da kansa, dole ne kawai ka jinjina masa tare da tabbatar da cewa wannan shine lokacin da ya dace su ban kwana la'akari da yanzu watakila ba za su ƙara haɗuwa ba har Muhammadu ya jingine takalmansa na murzalida. Shi ko Slot cewa ko na minti guda biyu na damar ficewar dan wasa Muhammad Salah daga sassan Liverpool ba ƙarshen kakar wasa ta bana. 'Yan jarida daga ƙasar Masar suka fito da bayanai suka ce ai shi ba Arne Slot abin da ya kamata a yi marki nan a kore shi daga Liverpool ya tafi ya bar kwanja shine abin da suke gani. Nace to wannan da ya tsokalo abin da ya fi karfinsa amma 'yan jaridar ƙasar Masar kwarai da gaske sun burge ni inda suka ci akan mai horisu Arne Slot na kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun kara nasu kwarai ku da gaske. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa mahukunta a cikin sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun jaddada goyon bayan su 100% ga wannan mai horisu a daidai wannan gaban na maganar tabbas abin da zai sa su sauya tunani abu ne wanda tabbas sai ya kai na musamman kafin ya sa su sauya tunaninsu duk da kwanakin da ke tafi kwanaki ne da ga iya gwada haƙurin mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. An tambayi Arne Slot aka ce masa ya maganar shirye-shiryen tunkarar kasuwar musanyen ɗan wasa mai zuwa yace da shi duka ake waɗannan shirye-shiryen. Abin da ya faɗa ke nace da shi duka ake waɗannan shirye-shiryen kamar da ya bayyana. Yace to shikenan ai dan an shirya da kai ba shi ne kilifin za a kammala shirin tare da kai kuma a sha jirgin da kai ba ana iya korar ka mutumina. Kwarai ku da gaske. Mai horaswa Arne Slot ya tabbatar da cewa Muhammad ya murmuri ya dawo zai iya tunkarar wannan wasa kamar da ya bayyana Alisson Becker tabbas babu shi amma kuma yana iya zuwa kusa da ƙarshen kakan wasa kafin ya dafa fagen daga kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Slot ya tabbatar da cewa Jeremy Frimpong ya murmuri amma bai san mintuna nawa zai iya buga a cikin wannan wasa ba kamar da ya bayyana. Slot ya tabbatar da cewa Alexander Isak da yiwuwar zai iya kasancewa a cikin wannan wasan la'akari da yadda atisaye za ta kammala. In har ya zama da cewa ya murza wasu mintuna muhimmai a sansanin atisaye Liverpool din yana iya kasancewa tare da dukkan ɗan wasan ya buga wasu ƴan takaitattun mintuna a wannan wasan kamar da Slot ya bayyana. Liverpool kungiya ce wanda yanzu haka an tabbatar da cewa ta riga ta shiga nazarin ba da sabon kontragi wa ɗan wasa Ibrahima Konate kuma an bayyana cewa sun riga sun shirya lokacin da za su zauna domin tattauna da wannan ɗan wasa tare da tabbatar da cewa sun kulle yarjejeniya da dace. Kace to shikenan yanzu dai City ne a gaban ku. Shi ma Pep Guardiola ya yi bayani kwarai da gaske kan ɗan wasan sa na tsakiya Rodri wanda tabbas Rodri kamar da ka sani ya yi bayanai dangane da kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid amma Pep ya tabbatar da cewa shi dai abu guda ɗaya da ya sani shi ne tabbas kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana buƙatar Rodri ya zauna a cikin sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kuma shi yana ji a jikinsa
Rodri ba zai bar kungiyar ba, yana nan yace amma dai duk da haka ƙarshe bai san menene abin da zai je zo ba. Yace kai dabara, ka faɗa abin da kake ji a jikin kuma ka karkare da abin da kake ganin kuma yana iya faruwa da shi. Lissafi ne mai kyau 100%. Wannan wasa ne da idan City suka zage dambe cikin sauki za su duke Liverpool. Shin Liverpool ba shi da wahala ko na minti guda, musamman da mai horoswa Arne Slot yanzu haka idan sa ɗaya na kan gasar cin kofin zakaru, tunaninsa ya rabu kashi biyu. Tunaninsa yana wuri ɗaya, gasar cin kofin FA ne kawai ko kuma ya faɗa rijiya. Ya sani mu dangana sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Southampton, sai kuma Chelsea da Porto tare da karkare dukkan bayanan da muke da su a cikin sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kamar yadda ka sani, Arsenal za su tunkari kungiyar ƙwallon gaba da Southampton ne a gasar cin kofin FA ta kasar Ingila. Su za su kai ziyara ma St Mary's, kwarai ku da gaske su za su je can su ga yadda wasan zai kasance da misalin karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da kasar Chad. Maganar gaskiya, me za mu tsaya mu ce akan wasan da mun san Arsenal za su yi nasara? Southampton ne fa suna gasa mai daraja ta biyu, ba ma a gasar ajin Premier ta kasar Ingila suke ba. Ni gasar cin kofin FA ma ba burge ni ke bane yanzu da Allah. A zo a buga Premier kawai, alajin Allah. Kawai damuwar mu kenan yanzu a zo a buga Premier ko gasar cin kofin zakaru. Sosai ma kuwa, Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya samu nasarar lashe kyautar gwarzon mai horaswa na watan Maris ɗin da ta gabata a gasar ajin Premier ta kasar Ingila. Mai horaswan bayan lashe wannan kyauta shine ba da tabbacin cewar Yorian Timber da shi da ɗan wasa Martin Odegaard sun shirya dawowa fagen daga a cikin sansanin Arsenal bayan murmurewarsu daga raunuka, kamar da mai horaswan ya bayyana. Kwarai ku da gaske, amma ka san bayan wahalar da suka sha gasar cin kofin Carabao nan da City suka bi sun rani, ya kamata dama a ce sun ɗan je gida sun huta, ka gane ai. Kuma in sun dawo ya kamata su buga irin wannan wasan ne da Southampton, su wani Burnley, su wani Blackburn Rovers, hakan nan ne su ya kamata a basu, saboda su ɗan washe kafa, dan abin da suke bukata kenan gaskiya. In har kace daga dawowa za a ƙara basu wani Man City ko wani Real Madrid ko wani Barcelona, ka haɗa su da wani ƙarin aiki ne saboda matsin lambar zai da, amma za su ɗan sha iska a wannan wasan a cikin filin wasa, kuma su sake jin yayane ne ɗanɗanon samun nasara yake bayan dukan da suka sha a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Arteta ya yi bayani dangane da mutane da suke sukar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na ficewar jerin 'yan wasan ta daga togar ƙungiyoyin ƙasashen su. Arteta ya bayyana cewa akwai mu'amala mai kyau tsakanin su da ƙungiyoyin ƙasashen nan gabaki ɗaya, kuma a ƙarshe dukkan wani abu ma ya ƙarƙare ne a matakin hukunci da za a yanke na magana akan lafiyar 'yan wasa duka. Ka san abin maganar lafiyar 'yan wasan nan ko ni jin mutane kawai nake wallahi, a ce wai sun boye 'yan wasan su sun yi kaza. Kai ka san wahalan da ake sha kafin a kyale ɗan kwallo ya zama a gida kuwa? Sai ka rubuta rahoto na musamman ka tura ƙungiyar ƙasar sa, sai likitocin ƙungiyar ƙasar sun duba sun gamsu da wannan bayanin. Wasu ma saboda gudun zargi tura su ake je sansanin ƙungiyar ƙasar a gwada su a ga tabbas wannan raunin haka yake, kafin a sallame ka dawo ƙungiyar ka kai hutun da ake bukata ka murmure, daga zaran an daka ci gaba da taka wasa. Abin ba shi da sauki ba, da gaske abin ba sauki, komai a lissafe ke. Kuma shi ma ɗan ƙwallon ba zai da boye shi ki buga ƙungiyar ƙasar sa wasa ba, in dai har maganar gaskiya za a yi. Arteta ya tabbatar da cewar Eberechi Eze babu shi a wannan kara, yace kuma bai san ranar da zai dawo ba, inda ya tabbatar da cewar shi ma Piero Hincapié tabbas ɗan wasa ne da ba wanda ya san ranar dawowarsa, la'akari da cewar rauninsa fa tabbas rauni ne na gaske, la'akari da yadda suka ga wannan rauni nasa. Arteta ya tabbatar da cewar Noni Madueke ɗan wasa ne wanda kwanaki ne tsakaninsa da dawowa, duba da cewar shi kuma yadda suka ji tsoron raunin daga farko bai kai wannan matakin ba, a cewar mai horoswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za mu jira mu ga karfe 8 yadda wannan wasan zai kasance. Karfe 5:15 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ce za ta karba kuncin Port Vale a filin wasa na Stamford Bridge. Mai horoswa Liam Rosinia ya tabbatar da cewar ɗan wasa Levi Colwill ya yi cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya dawo. Esteban William da shi da Jamie Gittins mai horoswa ya tabbatar da cewa su ma sun murmure sun da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Daga nan sai Rosinia ya tabbatar da cewa kaftin ɗin ƙungiyar, ko in ce ɗaya daga cikin kaftin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, Enzo Fernandez, akwai layukan da ya tsallake da ba a tsallake su, wanda idan ka tsallake su ka karya dokoki na tsare-tsare da kuma al'adun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea gabaki ɗaya. Dan haka ya tabbatar da cewa sun dakatar da ɗan wasa Enzo Fernandez daga wasanni guda biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Port Vale da Manchester City, a cewar wannan mai horoswa.
kwarai ku da gaske. Mai horson ya tabbatar da cewa dan wasa Marc Cucurella yana nan babu inda yaje kuma zai taka waɗannan wasannin duka, inda aka bayyana cewa Chelsea sun tattauna ne tare da dan wasa wato menene sunan shi Marc Cucurella, kuma sun fahimci bayaninsa tare da gane inda akalarsa da sauya gaba ɗaya. Yasa suka bar shi ba maganar hukunci a kansa, amma kuma sun tabbatar da cewa wannan dan wasa Enzo Fernandez an dakatar da shi, kuma kamar yadda mai horarson ya bayani an bayyana cewa Chelsea ta tabbatar da goyon bayan ta 100% kan wannan hukunci da wannan mai horarso ya yanke. Sai jami'in dan wasa Enzo Fernandez ya fito, Javier Pastore, tsohon dan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta PSG dan asalin kasar Argentina, yace ba su fahimci hukuncin da aka yi wa dan wasa Enzo Fernandez ba kuma minti guda. Saboda me? Yace saboda a cikin bayanin da ya bai bayyana sunan kowace kungiya ba, kuma a cikin bayanin da bai bayyana cewa yana son barin kungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Chelsea ba. Yana da hujja nan wajen fa, maganar sa gaskiya ne nan wajen fa, saboda bai faɗi sunan kowa ba, bai faɗi sunan kowace kungiya ba, kuma bai ce yana son barin kungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. Maganar gaskiya, Pastore ya ci gaba da bayanansa inda ya tabbatar da cewa a cikin bayanin Enzo Fernandez gabaki ɗaya ya yi bayani ne dangane da son birnin Madrid da yake, ba wai son kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Yace kuma wannan son ya biyo bayan kamanceceniya da wannan birnin Madrid da yake da shi da birnin Buenos Aires, babban birnin ƙasar Argentina. Yace shi bai ga laifi ko na minti guda a wannan wurin ba. Jami'in ya tabbatar da cewa idan har ba su kulle da jejeniyar sabon contract da Chelsea kafin kammala gasar cin kofin duniya ba, daga zaran an karkare gasar cin kofin duniya za su zauna su yi nazari akan makomar wannan dan wasa, kuma su san menene abin da suke ciki kamar yadda jami'in ya bayyana. Gaskiya wannan bayanin jami'in ko gaskiya ciki bai faɗi sunan kwaba wallahi, bai ce na so bai kungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba, kuma kawai tambaya aka masa wani birni ya fi so ya dan ji rayuwa ake birnin Madrid. Birnin Madrid din ma saboda yana da kamanceceniya da birnin Buenos Aires na ƙasar Argentina, babban birnin wannan ƙasa. Shikenan bayani da bai ce na son barin Chelsea ba duka. Wannan jami'in ya ka bayani na gaskiya, ka hujjoji na gaskiya a kokarin sa na ganin ya kare tuwansa shi ba. Ya ci kuɗin sa a wannan gurin gaskiya. Ya ci kuɗin sa 100%. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a karawar Chelsea da kungiyar ƙwallon gaba ta Portsmouth a gasar cin kofin FA ta kasar Ingila. Kazalika mu karkare ta a cikin sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, inda kaftin ɗin kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Bruno Fernandes ya samu nasarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na watan Maris ɗin da ta gabata a gasar ajin Premier ta kasar Ingila. Ya ba da tallafin zar ƙwallo 4, ya zara ƙwalla guda 2 da kansa, gudumawan ƙwallo 6 kenan kamar da alƙalmar da suka tabbatar. Yanzu muhawara ta kuma bangaren har yanzu ana ta tafka muhawara kan maganar dan wasan da ya cancanci lashe gwarzon dan wasan gasar ajin Premier ta kasar Ingila ne. Yanzu Fernandes yana da wani hari guda 2 a gabansa a wannan kakan wasan. Yanzu wannan kyautar da ya lashe ya zama da cewa kyauta ɗaya ne tsakaninsa da zuwa kankan da mutane waɗanda suka fi kowa lashe kyautar gwarzon dan wasa na wata-wata a gasar ajin Premier. Fernandes ya lashe guda 6 yanzu, ya sha gaban su Cristiano Ronaldo. Yanzu dan wasa Harry Kane, Sergio Aguero ne kawai a gaban sa, ina ga sai dan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Mohamed Salah. Su uku ne kawai a gaban sa, su kuma sun lashe 7-7. To yanzu yana kokari na ganin ya zo wannan matakin, kuma yana kokarin karya tarihin ba da tallafin zar ƙwallo a gasar ajin Premier ta kasar Ingila na kakan wasa guda. Dan Man U sun ci in har yayi haka, ya karya waɗannan tarihi guda 2, ya tallafa ƙasar Portugal ta lashe gasar cin kofin duniya, kyautar Ballon d'Or zai lashe. Ya ci mu dai kasar Portugal ta ci gasar cin kofin duniya sai a shuka, kaga sai a samu zaman lafiya, duniya sai ta sanyi, sai ka rasa ma ina ake tafka muhawara ka nema ka duk gobarar da an zuba mata ruwan sanyi. Ruwan sanyi ya zuba a gabanta. Bature yace he who laughs last laughs longest. Kwarai ku da gaske, wanda yi dariya ƙarshe shine zai dariya mai tsayi. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.